yana addu'a yayi wannan tawassuli da wannan yace Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tusqini wa anta tumituni wa anta tuhyini. Kusan duk waɗannan abubuwan ne suka fito ciki. Aka ce duk wanda ba wanda ya taɓa yin roƙon Allah da wannan addu'an ya jinjina ma Allah da wannan kalmomin sannan kuma sai bai samu ba. In ya ga bai samu ba matsalan daga wurin shi ne. Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tusqini wa anta tumituni wa anta tuhyini. Abubuwa kalmomi nawa? 6. In kana so ka haddace kirga su zaka yi, so idan kai 2 zaka gane saura 4, in kai 3 zaka, inda ka kirga Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tusqini wa anta tumituni wa anta tuhyini. 6. Wanda di yazo addu'a ya jinjina ma Allah da wannan, to ba a taba roƙon shi ba aka yi wannan jinjinawan kuma ba samu ba.